Bismillah. Ya gaba da kaɗan. Yawa ya isa. Masha Allah. Masha Allah. Bismillah. Sahu. Bismillah. Dan jara sau. Ko mata sau. Bismillah, daidaita. Sahu tarasu. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu motan bai zo ba, hanyar ba za ta bi ba, sakamakon gada ta yanke, mota kwata-kwata ba ta bi wurin nan. To, yanzu malami ma ya za a yi. Kai jama'a. Ga dare na yi. Ya kamata a samu a kai ga wannan inda ya kamata. Nan ne wuri? Sauka min zo? Wala sauka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa sannu fa. Jama'a ha mashin nan ga ɗayan ka samu ga ɗaukar gawa ga. To masha Allah, in dai an samu ai babu damuwa. Kai labai za ka yi ɗaukar gawa da mashin. Aba man liman. Bala na kai shekara bakwai ina dokan gawa lokuta. Na doka ya kai 70. To masha Allah. Tunda haka ne. Ai bismillah. Bulai. Gawa ma sha ba wani abu ne mai wala ba. In dai za ka iya ba matsala. Ba doka shi kawai ya tura mishi. Tunda hanyar sai a hankali babu damuwa. A kama. Bismillah. A kama shi da kyau. In dai akan bashin ne sai kun cire mayafin nan, ku cire mayafin. A cire min riga sama saboda za a dole shi a jikinmu ne. A cire shi a je ta sa mai da riga shi. Babu damuwa, hanya ba ta bismillah. A doka shi. A cire shi a je ta sa mai da riga shi. Yawa bismillah. Kai, ka ku doka haka. A doka shi ne inda fasinja na zama sai a sa shi a kai. Yaro je ka kama kaban, kai ma rice kaban shi can. Yawa. A hankali. Ga shi da ce ya kama kaban suna sa nan. Yawa. Ku jara da ce. Ku daga kaban. Yawa. A sa. Yawa. Ku sa hannun shawiya na. Yawa. Ina sanin da an yi magawa sala. Ku haɗa ku dawo ku a dare kafa dare shi. Ku dare shi da nan wanda yana ma. Yadda mama na dare yaro. Yawa dare hada. Ku danna kuka dala ku yi hakuri ba. Mutum ya riga ya zo ya wuce wula ku yi hakuri ba. Yawa ku dare. Kana dare da hannun. Ku hada. Ku yi hakuri ba. Dala ku danna kuka. Ku dare shi da kyau. Ku hada ku dare mana. Yawa dare. A dare shi da kyau. Yawa a dare. Aha da shi a dare. A kama dare he. Ya kuri ba yaro ka dana kuka. Ya kuri ka ji ko. Ni ma kuka ka na ba ni kuka wala. Kuka ka na kala ba ni kuka de to zo. Ya kuri. Ka ya kuri ba. Ku ya kuri ba. Dala ku dana kuka. Dala ba kuka na ka kuka. To jama'a kowa ya samu abin hawa mu bi ko? Kowa ya samu abin hawa. Dala ka kwece shi nan dala ka kwece waye dala ka kwece dala ya guri dala waye jama'a taimaka dala jama'a za dala waye
dala kwace riga wannan a kwace wannan dala waye dauka goyo ka waye dala rice mashi una rice una waye dala rice una waye lanana bene waye ya tashi waye ya tashi gawa ya tashi gawa ya tashi Ah!